Me yara farane. Oh. Allah me on the mix. Na samu yari nyake kyawa, er asalin jahar Kaduna, kuma na ta takanyi shi a tsari. Tana komai a tsari. Ina kaunar ta na kaunana, har ta zama rabin jikina, ni auren ta kawai nake da buri. Nake da buri. Amma sai dai yar babban gida ce, baban ta tajirin mai kudi ne, ni kuma masa kai tsin karfi ne. Auren ta na bida za a bani. Ma sun cika buri gare ni, kudin auren ta ya gagare ni. Ni ma yanzu zan tafi nema, a yau zan bar jahar Kaduna, ko za a daina min na gori. Ko na tafi ai za na dawo, kudin auren ki za na nemo, na tabbata za ki jira ni. Ni ma yanzu zan tafi nema, a yau zan bar jahar Kaduna, ko za a daina min na gori. Kona tafi ai za na dawo, kudin auren ki za na nemo, na tabbata za ki jira ni. Jiri nake ji har ma da hajijiya, kamar wani wanda ba shi da lafiya, domin so zan bar garinmu Zaria. Allah sarki umma, Allah sarki abba, sakir salisu har ma Ibrahima, ya yala wanda kusa na a addu'a. Mayar fara bai zama rago ba. Bazan zama malalaci ba, bazan zama mai son zuciya ba. Na san samu yana gane ma, ko da ban tsara dukiya ba, bazan ta zama cikin fushi ba. Ni ma yanzu zan tafi nema, a yau zan bar jahar Kaduna, ko za a daina min na gori. Ko na tafi ai za na dawo, kudin auren ki za na nemo, na tabbata za ki jira ni. Ni ma yanzu zan tafi nema, a yau zan bar jahar Kaduna, ko za a daina min na gori. Ko na tafi ai za na dawo, kudin auren ki za na nemo, na tabbata za ki jira ni. Allah me on the mix. Creator.